Autankowa the mix. Sani S1 ni Rashid dan gebe muna san kuma soya sai da ku muka tasa. Sani S1 ne da Rashid dan gebe suna san kuma soya sai da ku suka tasa. Sani S1 ne da Rashid na gebe abokan juna ne muna san kuma soya sai da ku muka tasa. Sani Lena ko da Rashid na gebe mun zo ne dan mu ga da dukkan masoyan mu, dan mun gane a yanzu ku ne karfin mu san kun so mu kuma mun gode. Sani S1 ne da Rashid dan gebe suna san kuma soya sai da ku suka tasa. Na so kuma soya sai da ku zan tasa, ku kun kai minni tushiya mai rasa. Awaya kun kira ni kun ga dai na amsa, kun so ni da himma har ciki ba kisa. Kun so ni da himma har ciki ba kisa. Rabbana na gode karajan zamani. Sani S1 ne da Rashid dan gebe suna san kuma soya sai da ku suka tasa. Duk Nijar yana da kishin al'umma, sannan wajen biɗa halaka ku da himma. Aiki an so karatu an fara, sannan wajen biya gare ku iyayenmu, ku ne gobenmu. Godiya mun miƙa gare ku har 'ya'yanku. Sani S1 ne da Rashid dan gebe suna san kuma soya sai da ku suka tasa. Rashid dan gebe S1 mai waka, Allah mai gobe ni ba na shakka. Ali kun gana babe ni ba na ɗauka. Kiyo na kun ɗebe masoya ku yi harka. Kiyo na kun ɗebe masoya ku yi harka, kun ga dan zamani. Sani S1 ne da Rashid dan gebe suna san kuma soya sai da ku suka tasa. Ita wannan duniyar in baka da mai son ka, ka zamo wancan na can da ke yi maka hasada. Ashe ku ne sila. Sani S1 ne da Rashid na gebe masoyanmu na duniya muna yi muku san barka. Rashid dan gebe da Sani S1 ne masoyanmu na duniya wane muku san barka. Sani S1 ne da Rashid dan gebe suna san kuma soya sai da ku suka tasa.